ce ce mama. Ya mama. Mai tausayi mai kyan hali kyautar da ba gori, da ba ka ta kara ma ka dawo gobe ta makari. Kana shiga lamura na bayi ta sai ta al'amari, gare mutum zamto rana mai rabba alkai mama. Zancen hakika ko ko shari'a ba ta rudani, gaban ki ba a yin wasa, gidan ki ba tsanani. Ina kiran bayi a kullum al'amarin Allah mama. Ba za na bar tushe ba malam na kama ganye ba, ina gaban sarki da gwamna ba zan yi mulki ba. Idan ana a gaban ki ba ai jazba ba, idai ina da ke umma ba za na kai kasa ba mama. Wajen ibada ba a zance maman mu ta yi daban, sallah bare azumi da zakka aina ta yayi daban. Allah ta sa a cikin aikanta ni na gani rannan, mata da albari da girma sai hidimar shehu mama. Da juna ya mama, ya mama. A yawon shakana Maryama samun ku alkhairi, duk wanda ya rasa ku rayuwa ta yi bata cikin tsari. Ina ta alfahari a kullum da ke umul kairi, umul babalamini in yi ba za na bar ki ba ya mama. Ya mama. Aikinta ne hidima a baila a je a dudduba, idan ka ji ta nan yau gobe tana a gaba. Ta zaga nahiya a baira tana fadar baba, rikanta ta kare a shehu ta zama barhama mama. Zan kira ki da shi halitta ta soki ummina, bage na soyayya shehu babu yake a faira sarauniya nana. Muna ta kaunar ki a ruhi fili da gaibin mu mama. Idan ta fesa do malam kai ka ce shau ne, kalma zuwa kalma tafiyan ta zancen ta Allah ne. Bata da wani aiki a kullum faɗin ta annabi ne, a kama Allah ita kiranta aikin da shi ya ba ta mama. Babu yabo. A ya kai ma ya batula siddiqa mai rahama, zahirin ki gaibi ne azima masu rabon girma. Jini gaba
shehu sai da ki bani tarbiya